on. Bola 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 ya doko bola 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 manu shagonar kwa ya doko so ta uta manu shagonar kuna ji muna fara kowa ya da gaske kuma gaban da wasa ne da gaske yace sai an koma da kai gidan je an sake sabon dauka wallahi wallahi shagonar dan sura ya ta dauka gaskiya ne Was he like, oh, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Yeah.